Abdullahi Abdulkadir Gesu. Amma ainihin garin mu ana so a san sunana daga Raje Tsogo. Mama bi na daina kira na Abdullahi. Ne na tayi gaban kakata mahaifiyar mahaifina. Ya akwai makocin mu shi ma Rabi mai mazari. Mazari din wata sana'a ce ta Hausa. Kuma sanin Qur'ani ne. Kuma shi ne limami a masallacin gidanmu. Ina zuwa ɗan rubuta min karanta kuma zan rubuta kai mai duba. Babansa na haddace Qur'ani ma rabo. Shi kakana ɗin nan mahaifin mahaifiyata yana da wani almajiri ko a ce Amini. Kai shi malam Umaru na takwasa ina ce masa Gewa takwasa. Gewa takwasa nan abinda ya haɗa shi da kakana Qur'ani ya rubutu da muna ana bata kuɗi ya rubutu Qur'ani ya zo ƙauyen Kiyawa sai zai gamsar. Ya zo ya kai wani alhaji ya alhaji ya taho da shi malam Umaru suka zo gun kakana ya ce kawo Qur'ani ya kawo mu gamsar. Duk kakana ya ce dubu ba sai shiga. Alhaji duk Qur'anin da ake kawo maka ba ka mai ilimi. Ni sai da malam Umaru Gewa takwasa ke yaro daga ina kake sai aka yi da guri kana nake sai aiko ina jin labarin wani a waje jan a dan nauyin iyali ba da mun je to shi shi wannan Umar shi ake jin labari da to ne mai kawo Qur'ani wannan Umar ya ta kusa ya haka ya ban sai da Qur'ani ya je kaka ta yi ya hado almajirai ita gun kakana shi shi zai karatu kasa din aloyi tai kuma malam Salisu da ruwan tsa daga ta so zai karatu a cikin takwasa bace ni nayi karatu shi malam Salisu wanda muke yaya mata kenan yana mahuta huntuwa shi nayi karatu nayi a na mai yaya ni yau jin sa da allo nake ina ana biya muku ina rubutun Qur'ani shi wannan malam malam Salisu wanda muke yaya mata sai shi wannan allo naka ba san da ake karatu ne ai ba karamin abu da kai ba sai ani ba zuwa ne dama dan ka gyara baki da wasa dai dan baki da wasa dai ne a wajen mu ba akwai su sai to to ne ke dama na faɗa ba dai dai ba gyara to in wannan ne fa da muka taso tare a garin malam Salisu da ban sa abin ka da su tsararrakin sai ke ce ko sai dai kuma yanzu ya kama shehuntaka yake to zai iya samun dama ka yi karatu ina yana ya kasa na je ni sai a daga inda nake shi to bismillah shi gaba da karatu ne ba dai na ɗaya ba dai koyi yan ƙa'idoji na kira'at zan rubuto a nuna karanta kamar gyare-gyare malamin islamiya ana ce masa malam barodin batta malam barodin batta din nan ke sarkin sa yana zuwa gun malam Salisu karatun tafsiri mai ba mata addu'a rubuta a ce da na rubuta malam barodin batta zai kaiwa malam barodin batta zai wani rubutu sai shi ana sa ina ka samu ya rubutu irin wannan ana samu ya rubutu irin wannan sai da ala kaɗa da shi mai yar rubuce shi bar amma ta shi ke dinga zabar da mu shi a yayin da kake dinnan ni kamata wai kai rani ka kuma kauye ba ka tsaya za mu su san kimaka ka tsaya a nan kuma malami ma nake zuwa karatu gun sa karayi na Qur'ani wai shi mala amma sunan sa ana ce masa Goga ya zauna ina tilawa tun magariba sai kai safiya ina tsoho shi bai jingina ba shi bai gyaɗi ba ina karatun nan kowa ke yi na zo kafi sai ya buga buzu shi ma ya mutu a wannan shekara nan shekara 73 ba ya kudu shi ba sai na kama koyarwa ta islam ina ci gaba da yi
sai na sha'awa cewa zan iya rubuta sunana da boko wani malami girma na suka ba kashi da yake wanda aka raini war kasimu ne sai aka kawo shi waje na rubuta masa wasu addu'o'i ina sai na tambaye shi yake nuna min yadda zan rubuta sunana a sani sai na kama karantawa an kira ta ɗin gurin malam sa da su ɗaruwan tsada a yi magana yawwa duk dama wannan ƙa'idodi a shi dukunsa ne gaba ɗaya dama an ce ka faɗa a gyara maka to ta hanyar haka ne mu a gunmu gaba abu ɗaya ne gaba ɗaya gun malam sa da su ɗaya ɗin na tattaɓa abu da ƙasa wani dai zan iya jarraba in yaba za su wuce bakwai ba wanda dai zan ke ɗan ɗan jarraba ka sani dama an ce na nu'u ibnu kasir abu amr ibnu amir ba hudu kenan ba sai kufi ne guda uku shine bakwai ba amma wani su a kan sun faɗa sai dan abin ke dan karawa sauran guda uku su zama goma kuma ka san mun karatu mun fasan gowan da wanda muka san mun yi ba duba a waya ko ikala ikala ba ina kuke ganin kayi goma ne a fi maka garanti da za a ga maka cewa wani malami a cikin abin da aka ba mu yake ce kaman kara alƙur'ana min gairi musnadin qira'atuhu kal bayt la saqafa min ala shi wannan mai littafi yake cewa in kana sa'ila lana sanada fa qul akhadna am fulahim wa am musa shabila haka ake rubutawa malamin ka wane ne imam malamin sa wane malamin sa wane haka zuwa mai aiki to ai ƙur'anin na jin 20 dai wasu ɗora kaɗan ko ba kaɗan kuma koyaushe cikin burin kuma rubuta ne min zama in cikin da ya fita me ne duk ƙur'anin da na rubuta an ba wani da nake foto kwafe takarda hudu ba shi ma kuma ƙur'ani na biyu ba ni da ko takarda ɗaya ta ma a yawancin lokacin da kamar rubuta ƙur'ani shi ne sana'ata ko yau idi sai na ina ya rubuta kafin a tafi idi na ɗau takarda na yi ko shafi ɗaya ko biyu ta rubuta ƙur'ani ai ka san samun ala samun kayan aiki zai taimaka fiye da wanda mai samu haka yanzu ga ɗan mai wadata mai gata nuwa ne zai samu fiye da mu nuwa ne kuma mu samu fiye da shi domin mu in ka rubuta wannan da ka rubuta shi za ka yi ta yi ba na ba zai ɗau hankalin ka sai wannan ni ko a kwamfuta ko littafi ni wane wannan shafin bai gama da shi ba wani ya kuma ɗaukar sai koma wani zai iya jawo matsala ya akwai sanda dan aro takarda gun malami na nake ce ma rabi ya rubutu da safe wajen la asar gana hadisi ina son rubuta ina ba zan samu dama ba zai iya tashi kuma ɗauko min takarda ya bani ba da ƙur'ani na can goye takarda za a ɗebo maka kaga wannan sai ta sa dole in tsaya in kula da baya in bai zai ɗauko da haka shi dai ubangiji ce wani kadai sanin ƙur'ani da sakir ba ni ne takir gaskiya dole yanzu ya zama sauƙi wanda Allah ya sa Allah ya hore masa musamman da akwai wadata da ƙaunar abu a wannan lokacin zai iya ɗaraunci ta wannan hanyar zuwa wajen malami kuma yana da kyau duk in za ka rubutu kakai da yawa duk abin da ka sani na alƙur'ani yadda ya ce wani ƙarni da sarnar alƙur'ani ɗin nan wasu ƙa'idoji ne masu sauƙi nan da ka zo cikin suratul ibrahim aka ji an ce wa in ta'uddu ni'mata allahi la tuhsuha kaga wannan jimla tana nan a suratul nahl ina ƙarin suratul nahl
suratu Ibrahim sura 1 ce tsakani. Sannan suratu Nahl an kuma cewa wa inta hudu ne mata lada da tushuwa. Amma an ka zo ne mata din nan da ta Ibrahim da suratu Nahl ba ban mai shi a rubutu. Yanzu nan sai malami ya gaya maka ka ban mai shi. Amma wani tafi da ana ce masa danfasi. Ana idan ya ni'imatu wacce za ta zama mata tabbata da huda ana daga jan faɗe ta a waƙe da ya ce wani imatan la alaikum fil baqara ni'imatan la alaikum fil baqara ka faɗir wa ala imra na shahara a ga ya faɗi kamar guda ku kenan ko ya ce wa sani fil uqudi ita ce suratul ma'ida ما أعرفني جاء أبي إبراهيم آكراني إذن أبي إبراهيم نعم أكوين إمتا تأتي لتبيو نبيين قرشي تقول ميشي ثم ثلاثة بنحل أخرت إذا ما أنحلي براهي دشي تأكون قرشي تسمي إلوان إما باشي دبني دي أكون قرشي دي وما ولو إدوري ولو كمان السبت aga wannan mun ba karba kai mun malami wai baka littafin ga gani ba aka kawai da talaka amma ka gane ni mata ta guri kaza daban wai aka ga ku ba mun ki ne maka ki da yawa a ce guda fadan nan aga da nuna maka aka annin zai ka bude maka sa wannan yayi ka sa wannan kai aga zai dai baka hada ko irin wannan yanzu alqur'ani din ka ji amsal daga dahi amsal hun din nan wanda yayi nas duk amsal alujani daga makara kuma hanna duk amsal alugabi ne wani hanyoyi rahin su ne yasa ake bada kuma hatta yadda ta banda su laraba suka rubuta a kan maƙaɗu wal mausul akan sami saɓani ba a samu ma kuskure kuma mutum ya karanta in ba malami ya musar da shi nan akwai gyara na akwai gyara ba na sai shi ba haka haka ma za ka ce dijiyan in salama lil musakka kamar kafiru na zalimu na fasiku na ba aluja ne in ka ga ya zo da alubaki ko mahamuzi ne kamar ƙa'ili na wannan shi a littattafai amma a lokacin a kowane malami yake da su ko yana da su kuma in ba ya ga da gaske kake ba ba zai saurare ka ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a 'amilatun nashiba تصلى نار حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ نائمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر يعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم كما يقالون تفسكر السلا ديكينا سنة تؤمين بالجمع أهل وصلوا إن شاءنا يوتمدى وكما تأتنك أرأى إنهم مدسة ka san inda
karancin dama da cika shiga ira'o'in ba daidai ƙarshen ta nina za kaman gwanin rawa na zaune kai ba daidai ba ga yara ba mai zan ce bismillahir rahmanir rahim sabbi ism rabbika la'ala zan yi ƙira'ar ruwayar khalafa an hamsa bismillahir rahmanir rahim سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى وجعله غثاء نحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر وذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشي ويتجنبها الأشقي الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيي قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربي وصلي بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقي إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الدنيا ذو قرشان آية بعد بمجسي دا ورش وجنة قلو نا حرف الساكن نقل الحركة إلى الساكن القبل نقل حركة الهمزة إلى الساكن القبل نقول ساء أن أهوي سيسيب ساء أن أهوي وما إن أقوي الساكني akwai a hamza a gaba kuma ba waƙafa zai ba sai sakatu wal akirat ina waƙafa zai akan akirat sai ce wal akirat